Masu sauraro, kun ga dai yadda Sarki Nura M Inuwa a kodayaushe yake faɗi tashin yaga ya farantawa masoyansa rai. Akwai wata tambaya da muke so mu yi muku a cikin wannan kiɗan da kuka saurara. Shin a tunaninku wace irin waƙa Nura M Inuwa zai yi a cikin wannan kiɗan? A kan wannan kiɗan. Shin waƙa ce ta soyayya ko kuma waƙa ce ta masoya ko kuma waƙa ce ta wani abu a duniya wanda ranka ya tuna ma? Muna so ku yi mana comment da sunan dukkan abin da kuke tunanin Nura M Inuwa zai ɗora a kan wannan waƙar. Mun gode da sauraronmu. Kada ku manta a kodayaushe ku mana subscribe sannan ku danna mana liking sannan ku yi share domin ƙara mana ƙwarin gwiwa a kodayaushe mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suka shafi Nura M Inuwa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode. So yana da zafi idan ya kama rai ya rike, na ɗora na ƙauna da sanki shi na rike, magani na cutar soyayya a gare ki yake, sai dai ki tabbata rashin ki garin za ya zamo sanadina. Ki aminta yau da ni, karki bari so ya zamo ajalina. Zuciya akwai zaɓin da ta ce da ni na rike, kai na sa a raina alƙawarin ka za na rike, duka inda za ka kama hannu na ka rike, ruwan idaniya za su zube idan ka ɓace da ganina. So abi yayi gamo da shi ki sani, ko ido na rintsi babu duhu ke nake gani, tabbacin hakan ya nuna kin zamo min jini, idan akwai bukata sanar da ni kin wuce komai guna.